To wallahi na zo da sabon labari la family. Kun ga da nace muku Nigeria da Niger Family 11 months or now. Yesterday your baba tununu yanda katsin wuta yanda katsin frontier yan Niger frontier in the block. Ha? Tumaki awaki ma sun san an rike frontier. Ku kare su kai kasuwan ne babu kuɗi. Wallahi kasuwan nan na ce ko tumakai sun san an rike. Wallahi kowa ya san tuti piti da an ka ce muku no baba tununu no katsin wuta Niger no family baba tununu family amma me ka gwada muna your no imani no easy baba tununu muna tare amma muna tare famina na Nigeria je vous love je vous kif ka Niger mun ce Niger wallahi kun ga ko mun kori makiya kai na ce Niger a dogon ja a bar su a dogon da bar wannan yanzu mu tai mu sallah na ga lokacin da sallah kusa mu tai mu sallah la famille kai na mance je vous love je vous tam je vous